الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 11 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1448, wannan insha Allah ta'ala yi daidai da 24 ga watan 8 miladiya 2026 in ya inganta, wanda kai tsaye insha Allah ta'ala muna ci gaba da karatu wannan littafi mai tarin albarka mai suna Arba'un an-Nawawi, littafin da aka yi sani da suna Arba'un hadis. Taken karatun namu kuma shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da aiki da shi kadai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa karatuttukan su zamana silar tsiranmu duniya da lahira baki ɗaya. Wannan shine darasinmu na 102 daidai a cikin wannan littafi mai tarin albarka. Wancan karatun namu mun tsaya hadisi na 32, hadisin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayanin wata ƙa'ida mai girma a cikin musulunci, ita ce ta la darara wa la dirar, cewa babu cuta kuma babu cutarwa, wanda mun ɗan yi bayani dangance da abin da ya shafi wannan hadisi da kuma wasu daga cikin muhimman darussa wanda ke da kai kan wannan hadisi, musamman abin da ya shafi afuwa da kuma yahe ma juna da kuma kau da kai kan abubuwa mabambanta, wanda muka ce insha Allah ta'ala yau za mu tashi hadisi na 33. Imamun Nawawi yake cewa al-hadith as-salis wa salasun, hadisi na 33, an ibn Abbas radiyallahu anhuma أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال. An karɓo hadisi daga babban sahabin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine Abdullahi ibn Abbas, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mushi yarda da shi da baban shi baki ɗaya. Yake cewa lallai manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce la yu'tan nasu bi da'awahum ladda'a rijalu amwalu qaumin wa dima'ahum. Da a ce ana ba mutane duk abin da suka yi da'awa, duk abin da mutane suka ce nasu ne, da a ce ana ba su, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai yake cewa ladda'a rijalu amwalu qaumin wa dima'ahum. Da wasu sun yi da'awar cewa dukiyar wa'ansu tasu ce, da wa'ansu sun yi da'awar cewa jinanan wa'ansunsu sun halitta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa walakin albayyinatu ala almudda'i, sai dai
yin bayani, zauwa da hujjoji yana kan wanda ya da'awa cewa abu kaza nashi ne. Wal yaminu ala man ankar, ita kuma rantsuwa tana kan wanda ya inkari. Mala yace hadisun hasan rawahu al-Baihaqi wa ghayruhu hakaza wa ba'duhu fi sahihayn. Yace wannan hadisi hasan ne, Imam al-Baihaqi ya rawaito shi da wasu daga cikin maluman hadisi. Yace haka ma wani bangare na hadisin yana cikin sahih Bukhari da sahih Muslim. To lallai wannan hadisi shi ma ya zo yana bayanin wani babban ƙa'ida ne daga cikin ƙa'idodi musamman wanda suka shahi alƙalanci. Shi ne annabi ya ce la yu'tan nasu bi da'awahum, da a ce abubuwan da mutane suka yi da'awa da a ce abubuwan da mutane suka yi da'awa kawai in ka ce kaza nawa ne, ko kuma ka ce a'a ina bin wani miliyan kaza, ko kuma wani ya ɗaukan min kaza, kawai da daga ka ce za a ɗaukowa a baka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da yawa daga cikin mutane da sun yi da'awa na jinanan mutane, da sun yi da'awa na dukiyoyin mutane. Wannan yana nuna mana muhimmancin rayuwar ɗan adam da kuma yadda addinin musulunci yake kula da rayuwar mutum da kuma dukiyar shi. Ba kawai ba daga mutum ya zo ya ce a'a ina bin wani kaza, ko kuma wani ya ɗaukan mini kaza, ko kuma wani ya kashe mini nawa, ko wani ya mini kaza, kawai sai a ce a'a a zo a yi. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai muna bayani, saboda ya san bayani ne wanda al'umma suna da tsananin buƙatuwa zuwa gare shi. Sai ce a'a ai wanda ya da'awar cewa abu kaza nashi ne ana buƙatar ya zo da hujjoji, ya zo da dalilai. To yanzu bayan ya zo da wannan dalilan nashi, yanzu aiki ya koma kan alƙali. Tunda daman in aka zo ana ƙara, ai mutum biyu ne za su zauwa gaban alƙali ko? Wannan ya ce shi ke ƙaran wane saboda ya ɗaukan mishi kaza, ko ya taɓa mishi kaza, ko ya mishi kaza, ko ya mishi kaza, ko ya mishi kaza. To alƙali sai ya saurari kowanne daga cikinsu. To yanzu wancan da ya da'awar cewa abu kaza nashi ne, sai alƙali ya ce to me dalilanka? Ka zo da shaidu wanda suke tambatattu, ba kowace shaida ba in mutum ya kawo za a aiki da ita. Mun gane? Kuma mafi yawancin shaida mai kyau ana yin ta ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, ba saboda wani abin duniya ba, ko saboda wani alaƙa na dangantaka da sauransu. Allah ya ce wa aqimu shahadata lillah, ai ku ba da shaida saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan in ya zo da wannan dalilan nashi da shaidu wanda suke nuna cewa lallai wane ya mishi kaza, ko kuma wane akwai haƙƙin shi kaza, to yanzu sai alƙali ya nemi wancan wanda aka yi ƙara, to kai me za ka cewa dangance da wannan? In ya ce ya aminta nashi ne, sai a yaya? Kawai sai alƙali ya ɗauka ya bashi. In haye inkari, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sai ya yi rantsuwa don ya baranta daga wannan tuguma ko kuma zargi da ake mishi saboda wancan bai kawo wasu dalilai ƙwararraki ba wanda suke nuna wancan abin na wane ne. Kenan rashin wannan kuma bai sa a ɗauki abin mutane a bai. Shi ne manzo Allah ya ce to da an saki abin haka kawai, to da yawa daga cikin mutane sun yi da'awa na dukiyoyin mutane da kuma jinenakin mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. To a takaice dai shine kusan abinda wannan hadisi yake mana bayani, yana karantar da mu wata ƙa'ida ce mai muhimmanci ta abin da ya shahi alƙalanci, wanda in kuna tuni dangance da abubuwan da suke faruwa na irin zamanin annabi Sulaiman ko? Zamanin annabi Sulaiman ai akwai wasu mata wanda suka zo suna jayayya kan ɗako da uwar gida da amarya, wanda guda ta bar ɗanta ina ji daba ta cinye ko? Yanzu sai ɗan guda kuma kowace ta yi da awa nata ne.
ya annabi Suleiman ya yi bayan ya gama wani hukunci ya ce a zo ma a raba ɗan ko yanzu sai uwar gida ta ce ta yarda ko a raba wannan ɗan yanzu da aka ce wanga ya ja kowa ya ce ɗan shi ne to ya za a yi kuma ba wani dalili da ke nuna wanga ɗan nawa ne sai alƙali ya aiki da mi ilimin shi ne alƙalanci mana sai ce to a zo a raba ɗan a zo a raba ɗan yanzu ko da uwar gidan ta yarda sai ita waccan ina ji amarya ba ta yarda ba sai annabi Sulaiman ya hukunci cewa ɗan na waccan amaryan ne ba na uwar gidan ba saboda ni tausayi na uwa ya sa da a rasa wanda ita ta haƙura ɗan ya rayu ba kaga wannan yake nuna alƙalanci abu ne wanda yake buƙatar hikima kuma ba daga an kawo ma ƙaran mutum ba ka yi amfani da wani abu wanda ke da kwai a tsakaninka da shi ka ce bari ka yi bari ka huce kaga haka abin da ya faru tsakanin halwa annabi Suleiman da tsuntsun nan ko a lodo ko da ya ga bai zo ba ya ce to zai zauwa in bai zo da wani dalili ƙwaƙwaran dalili da ya hana shi ya zo ba akan lokaci to lallai zai hukunta shi gwalgwadon wannan abin da yi to akwai kisoshi da dama wanda na so in kawo kusan kisa guda 4 ko 5 to almuhim tun da bayani ya hito ina gani muna iya ketarawa hadisi na gaba saboda hadisa na alaikum salam akwai ma wani bayani wanda Allamatul Usaimin da sauran malumai sun yi kan cewa to yanzu in mutum ya zo ya ce wane ya kashe mana namu mun gane yanzu ya gabatar da dalilai wanda dai ga su dalilan ga kamar su to yanzu kuma ana sa a yanke ma wancan hukuncin kan laihin da ya amma zai yi rantsuwa na bin rantsuwa har wajen rantsuwa guda 100 duk da wasu malumai suna kore irin abubuwan nan suna cewa ba rantsuwa 100 ba a wai suka ce rantsuwa 100 saboda nuna darajar ɗan adam da sauransu to amma almuhimmi an ce rantsuwa ana nihin rantsuwa ne da Allah ko da sunayen Allah ko kuma da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya zo cewa idan ana tuhumar macen arme da me ba idan namiji ya kama matar shi ko yana tuhumar ta da irin tana mu'amala da wasu maza sai aka ce to nan ba shaidu ba za a buƙata tunda yanzu in ka kama matarka da wani kaje ka kirawo shaidu me za a yi sai Allah ya ce a yi rantsuwa kala nawa rantsuwa guda nawa ake yi guda 4 za a kai ka ce ka rantse da Allah ka ganta tare da wani ko na 5 fa sai ka ce har in kuma abin da ka gayi ba haka bane ba suratul nur qazahi ka mutu to cinuwa Allah ta tabbata a gare ka to yanzu aiki ya rage nata ta yarda koko ita ma ta yi wannan rantsuwa ita kuma sai ta yi rantsuwa ita ma guda 4 irin wannan ta ce ta rantsi da Allah ba haka bane ba ta kore na 5 fa sai ta gayyato hushin Allah baki daya ta ce hushin Allah baki daya tabbata akan ta har in abin da wani ya gayi gaskiya ne almuhim dai ana rantsuwa ne ana rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala mai yiwa ne ko zuwa sati mai zuwa in Allah ya kai mu da rai ina sake binciko isosin da nake cewa sai mu zo mu ƙara kawo su don yin sharhi kan irin wannan abu wanda da dai ka'ida da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya bayani ta hito ga hili na ga 40 hadisi ne muna ta ja mun darasi 100 nake cewa to yanzu a rinka 102 a rinka takaitawa
to ka gani. Mala yace al-hadith rabi wa 30, hadisi na 40, hadisi na 34, yace ana abi sa'id al-khudri radiyallahu anhu qala, an karbo hadisi daga babban sahaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abi sa'id al-khudri yarda Allah ta kada tabbata a gare shi, qala yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, naji manzo Allah tsira da amincin Allah su kada tabbata a gare shi yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga wani munkari, duk wanda ya ga wani abu mara kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce falyughayyirhu bi yadihi, ya canza wannan abin da hannun shi. Fa in lam yastati, sai manzo Allah ya ce idan bai da ikon canza shi da hannun shi fa bi lisanihi, to ya canza shi da halishin shi. Fa in lam yastati, in bai da ikon canza wannan abin da halishin shi sai ya ce fa bi qalbihi, to sai ya canza wannan ya canza shi da zuciyar shi. za mu yi bayani. Kina an ce ai ya canza ne ko falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisani, in bai da iko yayi da halshe, in bai da iko yayi da zuciya. Kenan sai ya ce wa zalika adhaful iman, amma wannan matakin na ƙarshe shine mahi rauni a cikin imani. Kun ga ƙarar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi. To yanzu anan annabi sallam ya ce man ra'a minkum, wanda ya gani, to wanda ya jawa zai iya canzawa? Ya tabbata. Misali ai annabi sallam cewa wanda ya gani ko, to yanzu sai zamana kai labari kaji, kuma labarin watakila ya zo ma ta hanya ingantacciya. Kamar ka gani ne. Da ya zo ta hanya ingantacciya. Ya zo ma ta hanya ingantatta. Na haka malumai suka ce duka yana ɗauka. Abin da ya sa an yi amfani da wannan lafazin ne don zai game duka gaba ɗaya. Da gani da shi da labari ta hanya ingantacciya, to duka mutum zai yi ƙoƙari ya yi wannan abun. Wanda kamar da mun sha bayani wannan gaba, umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna, wannan wani ginshiki ne daga cikin ginshikin addinin musulunci, ko kuma ginshiki har cikin addinai ma gabaki ɗaya wanda suka gabata. Kuma umarni da kyakkyawa da hani da mummuna wani makami ne babba wanda yake na gyaran al'umma. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai samke ma kowa ba, ya dora mu kowa a cikin al'umma shi, kowa cewa in dai ya ga abu mara kyau to ya canza shi. A gurguje me ake ce ma munkar? Malumai suka ce abinda ake ce ma munkar shine ma nahallahu anhu wa rasuluhu min al-aqwal wal af'al, sai yake cewa kuma wat tasarrufat. Ai abinda ake ce ma munkari shine abinda Allah subhanahu wata'ala ya hana, ko abinda manzon shi ya hana, na daga maganganu ko ayyuka ko wasu canje-canje. Yace wa summiya munkaran, an sa mishi wannan suna na al-munkar, yace li annahu tunkiruhu al-fitru wal uqul salima, sabida fitra wanda Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum, nature ɗabi'a na ɗan adam, ɗabi'ar da Allah ya halicci mutum da ita shine tana inkarin wannan abin. Da duk wani hankali wanda yake hankali dai ne, mutum ba mahaukaci bane ba, to ya san wannan abin mara kyau ne. Wa zai ba mu misali? Yanzu dai shan taba misali, kowa ko matuƙar dai ko da kai ba musulmi bane ba, in dai kana a hankalinka irin na ɗan adam, lafiyayyen hankali, ka san shan taba ko zina ko shan giya ko caca ba ɗabi'a bane wanda yake mai kyau.
haka ne ko ba haka nan bane ba, ko zamanawa a yi gulman wani ko a ma wani ƙazahi ko a ma wani sheri, duka ka san ba ɗabi'a bane ba wanda yake mai kyau ko ƙarya. Mun gane. Yace wa ammal ma'ruf, amma shi wa ma'ruf sai yace abinda ake ce ma al ma'ruf shine fa huwa ma amara Allah bihi wa rasuluhu, shine abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni, kuma shine abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi umarni. Yace sunniya ma'rufan, an sa mishi suna wannan ma'ruf li'annahu ta'rifuhu al-uqul wal fitratu salima, sabida ɗabi'a wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum kanta ta san wannan abin kuma ta aminta da shi, haka da duk wani hankali, nagartaccen hankali lahiyayye ya san wannan abin mai kyau ne. Mun gane. To ai kaga shi ma wannan abu ne wanda yake mai girma, shi yasa wannan yake umarni da kyakkyawa da hani da mummuna wani bangare ne mai girma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shaidi wannan al'umma kuma ya yabe ta akan shi, har yake ce mana wala takun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, sai Allah ya ce wa ulaika humul muflihuna. Allah ya ce lallai daga cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a samu wasu jama'a wanda suke umarni da alkhairi, wanda suke kira zuwa ga abu kyakkyawa, suke hani da abu wanda yake mara kyau. Allah ce kaga masu wannan aikin daga cikin wannan al'umma humul muflihuna, wannan su ne rabautattu. Shi yasa aikin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ba ƙaramin aiki bane ba. Shi yasa kaga sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba su yi wasa da shi ba. Kai bal umarni da kyakkyawa da hani da mummuna shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ta dalilin shi muka zamana mai alkhairi a cikin al'umma. Ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ya ce ai ku al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kun kasance mahi alkhairi a cikin al'ummu gaba ɗaya. Me yasa? Kamar wani ya ce Allah me yasa, sai ya ce ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hani da mummuna, wa tu'minuna billah, kuma kun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan a ce ko a cikin wai dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya ce mu ne mahihicin al'umma saboda umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wannan kadai yake nuna ma cewa umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ba karamin aiki bane, aiki ne wanda Allah subhanahu wataala yake so kuma ya dora akan kowa cewa yayi gwalgwadon yadda Allah subhanahu wataala ya hore mishi. To da wannan ne sai Allah ya mayyaze ya bambance al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sauran al'ummu na ahlul kitab, saboda wa'ansun su ba su umarni da kyakkyawa, ba su hani da mummuna, kai ta dalilin wannan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine ma wa'ansu daga cikin su ko Allah ya ce lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam. Allah ya ce Allah ya tsine ma wa'anda suka kafurce mishi a cikin banu Isra'il ta halishan annabi lisani Dawud wa Isa bin Maryam, ta halisha annabi Dawud da kuma Isa. Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa zalika bima asau, wannan tsinuwar da suka samu ai shine sakamakon abinda suka kasance suna aikatawa, wa zalika bima asau wa kanu ya'taduna, kuma da yadda suka kasance suna ƙetare iyaka, suna ta'addanci ga umarnin da Allah subhanahu wata'ala yi musu. Daga ciki sai Allah ya kawo daga cikinsu sai yake cewa kanu la yatanahawna an munkari, ai su sun kasance ba su hani da abu mara kyau, fa'aluhu, kai suna ma'aikata shi. Shine maluman tafsiri suka ce fala'anahumullahu bi sababi zalika, sai Allah ya tsine musu ta dalilin wannan. Ta dalilin me? Ba su umarni da kyakkyawa, ba su hani da mummuna, kai suna ma'aikata mummunai. Mun gane ko? Tsinuwan Allah kuma shine Allah ya nisanta shi
daga rahamarka. Amma duk da wannan akwai wanda suka tashi kan wannan aikin su kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya yabe su, saboda addinin musulunci addini ne na adalci ko sai Allah ya ce laisu sawa'a, ba haɗe ba suke. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjudun. Me suke sai Allah ya ce yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Sai ce ba guda ba suke daga cikin ahlul kitabi in akwai wanda suke karatun littattafan da Allah subhanahu ta'ala ya saukan musu dare da rana kuma suna sujira zuwa gare shi. Allah ya ce sun yi imani da Allah kuma sun yi imani da ranar lahira, sannan suna umarni da kyakkyawa kuma suna hani da mummuna. Malumai suka ce wannan Allah ya kawo shi a babi na me, a babi na adalci, cewa ai daga cikinsu ba duka ba suka taru suka lalace. Ai da yawan su ma da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo sun yi imani da shi ko da yawan su ma sun ce malumman su sun karantar da su tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da labarin shi yadda zai zauwa. Kenan kaga ashe akwai masu yi ko to su ne Allah subhanahu wata'ala ya yaba. To da wannan ne sai Allah subhanahu wata'ala ya wajabta ma wannan al'umma ita ma ta yi umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna, saboda shine abin da zai gyara al'umma, shine babban makami da ake ceto al'umma kasu fada cikin hallaka. Muna fahimta? To yanzu kuma ya kasance umarni da kyakkyawa da hani da mummuna wa'ansunmu ma suna inkare shi. Mun gane ko? Wa'ansunmu kuma wanda suke kallon umarni da kyakkyawa da hani da mummuna abu ne mai kyau a yi, amma a yi irin yadda suke so. Muna fahimta? To abin da mutane suka kasa ganewa shine shi umarni da kyakkyawa da hani da mummuna aiki ne da Allah ya ɗora, ba aiki ba ne da wani ya ɗora. To tun da Allah ne ya ɗora shi, saboda haka muna fahimta ko? To Allah ne shi ne yake da ikon ya yi maka bayani ta yadda yake so a yi wannan umarnin da kuma da kuma wannan hanin. Kuma umarni da kyakkyawa ba shiga cikin gonan mutane ba ne ba shiga cikin haƙƙin mutane ba ne ba, kamar yadda wasu daga cikin munafikai suka cewa a'a ai in ka ji ana kamar wani wa'azi ko kaza sai a ce a'a ai da su wani ake, ko ai kaza ake, ko ai kaza ake. A'a, kawai in dai ka ji laihinka to da kai ake. Mun gane ko? Sannan umarni da kyakkyawa wasiya ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce al'umma, ya yi ma al'umma, sannan wasiya ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi cewa ya addinin nasiha ko? Addini gaba ɗaya nasiha ne, ai mun karanta shi gaba ɗaya ko? Kenan in ka ga wani ɗan uwanka ya yi wani abu wanda yake mara kyau, to yana daga cikin soyayya da za ka nuna mai shine in wanda kake da iko ne ka hana, in wanda baka da iko ne ka yi mishi wa'azi, in wanda baka da ikon yi mishi wa'azin ne fa sai ka kyamaci abin a cikin zuciyarka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin wasu wanda za su sha mi suka yi, sai Allah yake cewa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Su ne wanda suke majuna wasici da da gaskiya, kuma suke majuna wasici da haƙuri. Don san in kun fahimta ba, wasici da gaskiya ya za a yi ma ka san wannan ita ce gaskiya in ba an tashi a yi ma bayani kanta ba. Muna fahimta? Ya za ka san wani haƙuri ne kamata kai, wannan bai kamata kai ba, in ba an tashi an yi ma bayanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. To da wannan ne makiya addini da dama suke yunkuri na su ga ya za a yi su ga sun darkaki wannan al'umma, saboda sun san in ana umarni da kyakkyawa ana hani da mummuna, to insha Allah ta'ala al'umma tana cikin alkhairi. To shi yasa ba su san ana yi. To kuma in ba ku bar mutane suka yi ba, cinuwa Allah za ta iya samun mutane. To cinuwa Allah fa in ta samu mutane kuma al'umma za su yi za su nisanta ne daga rahamar shi, kaga al'umma za su za su hallaka. Shi yasa da yadda ake wa'azi, in dai wa'azin ne ake yi, da yadda kake jin daɗi ko kake jin haushi, to ka yi haƙuri, ka bari a isar da saƙon Allah. In kai baka gyaru ba ta dalilin wa'azin nan, sai wani ya gyaru.
duk lokacin da aka kasance ba a ma al'umma umarni da kyakkyawa da hani da mummuna sai su yi mi sai su manta, sai a yi ta rayuwa irin rayuwa ta dabbobi. Mun gane ko? To ƙarar kuma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kuma mu yi umarni da kyakkyawa ko mu yi hani da mummuna ko Allah ya saka mana da bala'i ko Allah ya mana kaza ko Allah ya hadisai da dama sun zo suna nuni cewa in dai al'umma suka bar umarni da kyakkyawa suka bar hani da mummuna to abubuwa mabambanta za su yi mi za su same su. Umarni da kyakkyawa, hani da mummuna aiki ne kan kowa ba a bari ba. Kaka ce a'a sai malumai, a'a sai masu mulki, a'a sai kowa Allah ya dora mai kalan nashi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa to man ra'a minkum munkaran, kenan duk wanda ya ga wani abu wanda yake mara kyau ne, to ba makawa matuƙar yana da iko ya kawar da wannan abu. Wanda baka gani ba Allah ya ce sai ka kawar da shi, shikenan. Wanda baka da iko Allah ya ce sai ka kawar da shi, a'a sai ya ce to falyughayyirhu bi yadihi, ya canza shi, ya canza da mi da sulɗa da ƙarhi wanda Allah subhanahu wataala ya bashi. A matsayinka na shugaba kaga ana ɗaga gidan giya misali ko gidan karuwai ko gidajen shaye-shaye irin wannan kulab na shisha da sauransu ko, to dama in Allah ya baka sai ka yi mi sai ka yi amfani da wannan dama. In labari ingantacce ya zo ma ya ce wuri kaza ana shaye-shaye ko wuri kaza ana sai da kayan shaye-shaye ko wuri kaza ana sace-sace ko wuri kaza ana kaza, to wannan damar da Allah ya baka kana da iko na ka canza wannan abu. Mun gane? Ko kuma mai gida a cikin gidan shi, mai gida a cikin gidan shi duka fubuwar in Allah ya tattaro ya yi ne ya damƙa mishi. Hadisin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa wa huwa ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, namiji mai kiwo ne, mai kiwon gidan shi baki daya, kuma sai Allah ya tambaye shi. Kage yanzu in ka sa tele gidanka duk abin da aka kalla za ka yi ma Allah bayani. Ba muna cewa ka a sa tele ba, in an sa a kalla abu mai amfani. Haka matarka ta rinka shiga wadda ta saba ma musulunci ko ɗiyanka, kaga dukkaninsu wannan Allah ya damƙa ne a hannunka ko, ai kana da iko ko. To in baka yi wannan ba ka san baka sauke nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora a kanka. Muna fahimta ko? Sannan kuma ba wanda Allah subhanahu wata'ala ya sauke ma. Kenan duk wanda yake da misali kaga kaninka yayi wani abu wanda bai kamata ba, kana da ikon hukunta shi ko ladabtar da shi, to ka ladabtar da shi matuƙar kana da wannan ikon. Ba sai kun fahimta ba. To uwa uba ɗanka ko kuma matarka in ta yi abin da yake ba daidai ba ka zauna, saboda kai Allah zai tambaya dangance da din rayuwarta baki ɗaya. Wadda ta yi gidansu can tsakaninta da ma'aihanta ne. Haka in kai shugaba ne, to umarni da kyakkyawa da hani da mummuna kusan ka ce ya hi zama dole ma akan shi saman kan kowa, saboda mi yana da iko, yana da ƙarfi, yana da dama wadda Allah ya bashi ba kowa ba Allah ya ba. Yau in shugabannin ƙasar nan suka ce daga yau rana irin ta yau kan wanda ƙarfe 10 ta ƙara mai waje har zuwa lokaci kaza, shi kenan haka ne ko ba haka nan ba? An gwada ma ko? Kuma dole al'umma za su shige, in ba su shige ba kuma su shaka shi. To ka gani balle ta da gidajen karuwa ko gidajen shaye-shaye, ai shi komi sauki. Al'ummar gaba ɗaya da mai amfanin da mara amfanin an ce kowa kai ya huce lokaci kaza, kuma sun bi. Allah shirye da mu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙetara mataki na gaba, ce fa illam yastati fa bilisani. To in baka da iko fa, manzo Allah ce sai kai wa'azi da halshenka. Mun gane? Kaga banna, kai baka da ƙarfin da zaka canza wannan bannai. Wataƙila abokinka kana da iko akan shi, sai dai ka bai nasiha. Wataƙila mai gidanka ne a ma'aikata, kana da iko akan shi. Wataƙila makwabcinka ne, kana da iko, duka baka da. Ya za kai? Sai dai kai wa'azi cikin ilimi da basira. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa adu ila sabi rabbika bil hikma
wal mau'izatul hasana. Mun gane, cikin hikima da salo da dabara ka isar da wannan saƙon, ka nuna cewa wannan abun mai kyau ne ko kuma wannan abun mara kyau ne. Kenan kun ga inda kake da iko ka canza, inda baka da iko sai ka yi sai ka yi nasiha, ka isar da wa'azi. Malumai suka ce ka matsa wurin isar da wa'azi, saboda ka ji ma manzan Allah da kanshi Allah cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka. Kaka ce a to tunda an gaya musu sun kiji ba sai a kyale su ba, a'a ka ƙara gai. Annabi Nuhu shekara nawa yana yi? To ka gani, a ma'aikata ka kago wani yana aske gemi, ka zama da shi ka mai nasiha. Kana iya ka siyo mai ‘yan ruwan sanyi ya taɓa, ana sha kana mai nasiha, wani ga yadda nake kallon ka misali, ko ka ga yana take wando, ci wani ina son in wata magana da ke mai muhimmanci, ya kamata a samu lokaci mu zamna, tana da muhimmanci kwarai maganan nan. Ce aha, ce kwarai da gaske. Sai kun zauna ka ce to kai haƙuri, ina son in sake tunatar da kai saƙon mai gida ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani na san ka sani, amma tare da girmamawa ina sake tunatar da kai cewa manzon Allah ya yi umarni a barge mu. Naga kana askewa, to saboda yadda nake kyautata ma zaton cewa kai mutumin kirki ne, kuma duk inda ka ji saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zaka amshe shi hannu bibbiyu. Shi yasa na ce bari in zo in sake tunatar da kai wannan. Ko naga kana take wando, ko naga kana ƙarya, ko naga kana shan taba, ko naga kana kaza, ko naga kana kaza, to kaga zai girmama ka shi karan kanshi, maimakon ka kewaye kai ta cewa kaza kaza ko. Amma sojawa sun ce wai ba a mashafa wa'azi, sun ce a ko ina ana wa'azi, amma a gidan soji in ka kuskura ka mashafa wa'azi zaka gane baka da wani ko. To malumai suka ce in maganan ma za ta gagara ka, kana iya rubutu. Mun gane, yanzu za ka ga malumai ai suna rubuta littattafai ko. To ai umarni ne da kyakkyawa da hani da mummuna. Misali, kana ga wani wanda kake son ka isan mai da saƙo, kana tsoron in ka gai ka amshi naka sakamako, to sai ka yi rubuta takarda, ba sai an san kai bane ba, sai ka je ka aji, ko ka je ka kai, ko ka je ka ga inda zai ka ci gaba da rubutawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye shi wancewa za a yi kawai haka nan. Na alƙali ya ce to ka ji wa annabi Sulaiman ya wa'azi a bashi kashi ko mai koma, ya ce ai kawai haƙura za mu. Wanda ya ce to daga wa'azi a bani kashi, ya ce wanda kawai za a yi wuta ya je wuta. To ai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ba aiki bane ba haka kawai. Wallahi ba aiki bane haka kawai. Kaga wa'azi, wallahi kai dai ka bar masu wa'azi su yi wa'azi, ka bar su da abin da ke cin su karan kansu. Na me? Su ma wani wa'azin da suke da kansu suke, amma za su yin ƙarin hali su gaya muku. Allah shirye da mu. Kenan uwa, ana son mu cika garuruwanmu da wurarenmu baki ɗaya da mi da hanyar wa'azzuka. Misali, ka ɗauki wani hadisi a matsayinka na ɗan boko, ka yi traduction mai kyau na wannan hadisin, takardar nan ka zo ka yi kofinta. Ba san kuna ganewa ba, amma ƙasashen da suka ci gaba suna yi. Sai a ɗauki hadisi guda kawai, sai ka ga babban mutum takarda an yi traduction yin hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misali, ka ɗauko hadisin da annabi yake cewa ahabbul a'malu ila Allah as-salatu fi awwali waqtiha. Aikin da Allah ya hiso shine mutum yayi sallah a farkon lokaci. Misali, ka ɗauko hadisin nan ka ɗan traduction, ka je service kana raba ma mutane. Amma wacce nan an ga dama a ce wallahi wancan aya baya ta uba, wai kawai yawo yake, wai shi hadisi yake raba mutane koko. Cewa za a yawa na lahiya ko, saboda mi ba mu san muhimmancin isar da wannan saƙon ba mu san muhimmancin wannan umarni da kyakkyawa da mi da hani da mummuna ba. Wataƙila ma in kana da biro kana iya ɗauko duk lokaci, duk kwana biyu akwai hadisin da za ka liƙawa.
ba ana rubuta takarda a ma'aikata ba kafin mutum ya zo ya karanta. Kai ko da ka ce kakka mance da sallama in za ka shiga ba ka tunatar da shi ba. Allah ya samu cika da imani. To hanyoyin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna suna da yawa, sai dai an ɗora mu kowa ya yi gwalgwadon ikon da yake da ne. Allah ya ba mu ikon mu iya wanda muke iya yi. Amma babu shakka mutum zai fuskanci ƙalubale a cikin wannan. Wataƙila wani sai ma ka gama tsida shi ka baya takardai sai ce kawai yanzu ka tsida ni saboda wannan. To kaga in ba ka san me kake ba kai kuma sai ka biye mishi, sai ka ce ya yi haƙuri, ba shi kenan ba. In ya samu dama sai ya karanta kuma insha Allahu an kiyaye gaba. Gobe in kun ƙara haɗuwa ka bashi. Wallahi za ka ga mutane sai haka kai in kana tsada su suna kintsawa ba ko dala ba za su baka, kai ne kake ba su. Akwai dama mu rinka irin wannan abubuwan. Na ga wasu lokacin da suke wani ƙoƙari kawai takarda in aka rubuta ta ina irin takarda da ake na invitation wannan, kawai sai a ciccira ta, kawai sai a je a tara mutane suna zaune bayan an musu sallama sai da Allah ga wani ɗan saƙo. To mutane sun karanta jarida ma labarin banza da wahi balle saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko ba haka nan bane ba. Kaga in mutum ya karanta ko da dai a lokacin kaɗai ya ɗan yi nazari ba an ci riba ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa in lam yastati fa bi qalbihi. To in mutum baya da iko fa, malumai suka ce nan na harko kamar ya zamana bai da iko na bai da wani cikakken ilimi wanda zai iya tunkarar ka ya ma bayanin cewa wannan abin kaza ne, wannan abin kaza ne, wannan abin kaza ne. Mun gane ko? Ko kuma bai da iko na yin magana, misali kurma ne ya zai. Kai kuma ba ka jin kurmanci balle a kwatanta ma, amma ya san sigari da kake busa ba daidai ba ne. Ka zan kurma in yi muhazi ba ka gane ba zai iya yanka ma mari a ita rigima. Ko kuma yana tsoron inda in yi wa'azin ne zai azabtu, sai yaya sai ya kyamaci abin a cikin zuciya. Amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wannan fa shine mahi rauni a cikin imani. Malumai suka ce da wannan yake nuna cewa fadalla zalika ala annahu yajuzu tarkul inkarul munkar wa ay la yajuz. Wannan yana nuna cewa annahu la yajuzu tarkul inkarul munkar. Sam bai halitta ba mutum ya ga munkari ya ki inkarin shi, sam bai halitta ba. Ko da ko ka kyamaci abin ne da zuciyarka ya zama na dole sai ka yi. Yanzu ana ma yi ai da an cire muna irin kishin abubuwan nan ko za ka ganin ɓanna ce ake amma muna kallo muna dariya ko, to ina magana ka yi inkarin ta, ka ma kyamace ka a zuciyar taka. Allah ya shirye da mu. Amma dai kar ku manta tsinuwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma banu Isra'il cewa kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Su fa Allah ya tsine musu saboda sun kasance ba su umarni da ba su hani da mummuna, sun ma kasance suna aikatawa. Mu ma za ka samu da yawa daga cikin manyan mutane a cikinmu, kusan duk wata shiririta da shirme da lalata da za a yi sai ka ga su ne gaba. Haka ne ko ba haka ba? To ina ci gaba? A zauri ana buga orkestra a ga wani a ce wai babba ne. To ina umarni da kyakkyawa, ina hani da mummuna, inda ba wa'azi bai tafi a wurin. Da wasu abubuwa wanda suka hima wannan zama haɗari. Kenan ana inkarin munkari da hannu, ana yi da halshe, kuma ana yi da zuciya. Kuma wannan ya ƙara tabbatar mana cewa lallai imani aiki ne. Muna fahimta tunda yanzu ai kaga yanzu wannan an sallama ayyuka ne ya bada ko, amma da ya zana ayyukan sai ya ce wannan shine mahi rauni a cikin imani. Mutum ya kyamatan ma da zaka yi a zuciyarka aiki. Wannan kuma yana nuna mai imani hallau yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Almuhimmi 'yan uwa, wannan hadisi yana karantar da mu
abu mai mahimmanci wanda insha Allahu ta'ala in al'umma sun rike bi iznillahi za su yi rayuwa mai daɗi, ko da kowa ya yi gwalgwadon abin da yake iyawa, gwalgwadon abin da yake da iko. Mu cire san rai, mu cire sakaci, kowa ya yi abin da yake da iko a gidanka, ko ka a ce ma kakka ma kowa wa'azi, a ce kowa ya yi ƙoƙari ya gyara gidan shi, ya ka gani da an ci gaba ko. To ai kaga wannan ya nuna ashe umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ya yi ƙaramci a cikin al'umma. Yau har yanzu akwai wanda in ka riba sacin su waƙa ce suke ɗorawa. To wai ni babban abin da ke bani mamaki, in ka ɗora waƙa a saman statue in ka sai zamana wannan ranar ce ta ƙarshe da zaka barin duniya ha, sai kaka kuma a yi ta cewa Allah ji kanka. To ka gani sai mutum ya rasu ya bar shirme saman kwanta in shi. To ko kuma ka ga mutum na komedi, ko ba haka nan bane ba, komedi daban-daban sai ka mutu. Duk sharrin nan da ka yada da bannan nan tana nan. Lokacin da wani yake cewa amma rahama, lokacin wani na ce yana cewa shagewa ne kai, amma wani jika ji wata ƙarya wa da yana wuri. To ina amfani, shi yasa kowa ya yi ƙoƙari ya yi mi ya zama na mutumin kirki. Wannan 'yan komedin namu da ba su yaɗa komi sai sharri, masu yaɗa alheri kaɗan ne. Damar da suke da suna umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, ba da al'umma ta ci gaba ba. Amma sai dai ka gansu da dama, daga kaɗe-kaɗe sai raye-raye sai rungume-rungumen 'yan mata sai shirme daban-daban. Zai wahala ka ga sun wani ɗan komedi wanda yake mai ma'ana, akwai isar da sako a ciki. Ga wasa da addini, wasunsu ma ga wasa da sallah. Daman shi komedi aiki ne wanda zai wahala ka ga mutumin kirki a ciki. Ban ce babu ba, amma zai wahala. Kamar ɗan filim ne, zai wahala ka ga a ce wani yana filim kuma mutumin kirki. Majorite mutanen banza sun yi yawa. Allah ya shirye da mu. To insha Allah ta'ala wannan hadisi akwai darussa da dama, mun san akwai lokaci ba mu hara karanta irin darussan da za mu ɗauka daga cikin wannan hadisi, ko kuma shi ma mu bar shi mu ƙetara hadisi na gaba, saboda anya mun taɓa yin hadisi biyu ma darasi guda ko? Saura minti na da saura. Na'am, alaikum salam. Kuma wajen ɓanna ce a yi kuma sai a ga shugabanni gaba. Yana daga cikin ɓanna wanda ake ganin shugabanni gaba, ganin shugabanni suna ta wajen mutu. Ba sai wani kisar ko ba sai kiɗe sauransu. Ya ce yana daga cikin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wanda annabi sallam ya ce to ana ganin wasu daga cikin shugabanni gaba. Ya ce wai kama a ga wasu daga cikin shugabanni sun tafi wurin maulidi. Misali zai iya yiwa su sun tafi maulidin ma suna kallon maulidi addini ne. To kaga suna bukata yanzu a yi musu karatu su gane. Kaga wannan yake nuna wallahi addinin musulunci fa har yanzu da saura, ko ba haka ba. Kenan sai an fara karantar da mutane cewa maulidin ba addini ba ne, tunda har yanzu al'ummar mu wasu suna kallon maulidi addini. Ko wai abin da yake ma ɓanna wadda take ga hili kowa ya san ɓanna ce. Ai wannan a ɗauki akwai shubuha da wasu daga cikin miyagun malamai suke yaɗawa cewa wai shine san manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Alhali kowa ya san ba haka bane ba. Allah ya shirye da mu. Yana cewa me? Jikan cewa ma ga yi abin da ka sani. Sai ka ga magana. Alaikum salam. Tamu wa iyaku. Ina ji shi kenan ko?
abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka kai gafara ga uwayenmu wanda suka rasu da malumanmu da sauran al'ummar musulmai baki ɗaya. Ya Allah in ta mutuwa ta zo ka samu cika da imani. Ya Allah ka sa mutuwa ta zama na hutu ce a gare mu. Ya Allah ka tsare mu da duk sharrin abin da ka halitta. Ya Allah ka tsare mu da duk sharrin halittu baki ɗaya. Ya Allah duk musulmin da ke cikin kunci ko damuwa ko wani yanayi mara daɗi, Allah ka san shi, ka san yanayin da yake ciki, ya Allah ka yaye mishi. Ya Allah duk musulmin da ke fama da wani ciwo, Allah ka yaye mishi. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a karatuttukanmu. Ya Allah ka sa albarka a kasuwancinmu, ka sa albarka a cikin sha'aninmu na rayuwa baki ɗaya. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Ya Allah ka kashe bid'a, ka shirya da masu yinta. Ya Allah muna roƙonka ka azurta mu da arziki mai albarka. Ya Allah ka ba mu arziki mai albarka. Ya Allah ka ba mu arziki mai albarka. Ya Allah ka gwada mana gaskiya, ka ba mu ikon binta, kuma ka gwada mana ƙarya, ka ba mu ikon kauce mata. Allah ka zaunar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Akwai yan uwa da dama wanda suke cewa suna bara addu'o'i, Allah ka san su, ka san buƙatocinsu. Allah ka biya musu buƙatocinsu na alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.